AZ Multimedia present So Ajaline. Best story of love So Ajaline. So Ajaline. Yara ne idan ta bani hakuri saboda marin da ta min ziya. Ai kai mai ne. Irin ku ne soyayya take zama ajalin. Ai ni hakan ma daɗi na ji dan hama farki sai da nasi da ta mare. Dan Allah. Kar ki bari sai ki zama ajalin. To ba na son ka na ce ba na son ka dole ne ka fita daga sabgata. Ba ruwanka da ni. Kufida. Love, tension, fashion, emotion, and the designer in this love story So Ajaline. Story. Wai tsaya, kwana biyu din nan ba mu haɗu ba. Haka ka ɗan yi kumatu. Anya ba wata mai kula da kai kuwa. Lafiya kuwa. Ban gane za ta kashe ka ba. Wanda ke ni? Ni wa tausa har ka zuba ta makar na agunka. Dan haka ni fa da kai zan zauna ko makiya sun gane batuna. Lallai auta, masha Allah, ina ji daɗin wannan rana. Subscribe my YouTube channel Usman K Hotoro and the Kalola TV. Upload every Monday PM. So Ajaline coming soon.